Ni za a ɗauke da sojan kai mutanen yadda ya sa in ta za a ɗauke da tabbata ta mutane a ɗauke makuwa yana hari. Kana tunanin hanyar mutane gidan ku? Ba ni nan ma iya fara da san to inda ta kama me ba ba ni da inda lai samu soja to ainihin daga kawo da ba a lahira ba ka ce har da baya duka za ka san abin da kake ba. Ne ruwan kasuwa wannan wawan ne wai yake cewa wai ya samu aikin soja wai gaba da wani obi har da uban a garin nan. Wai dai har nan bai dace maza. Ya kuma ina ma da wannan da tambaya da. Hello. To ka fahimtar da mu ai ban gane wani kake nufi bane. Aminu komanda ka manta shine wani aboki na. Okay, ko wanda yake ba mu gwala a nan makarantar firamare school din nan gangaren yaran nan. Shi dai yanzu ma shi na gangaro titi zan zo. Kuma hanya to karasuwa. Kai kaji dan munafuka a cikin ya duruwa an ce so da zai yi. To da ni ne da ta kanka nan ba da banka. Wato on top. Things say they wise. Huh. Fat on top. Mama, you were just too noisy. Mixed by Kajima jaraba ban mutu ba tana son ta kaba san samu auren Mixed by
a can gurin suka ce inda mun haɗu sai sun kai kuta mabbara ba sai sun kai ka abokina kana ji kuma sun mun duka ƙarya ne wallahi ina so dan ina bayani ina muna tare da sojan kai ka san waye ne ka san waye ka san waye ne kai kai ka san waye kai muna tare da kai saka baka ce kai waye shi da kake ce mana waye shi waye shi kasa kasa da ce ba magana gare soja na me lambobin kuma me lambobin wannan din bare din gare ne lambobin kungiyar ku ga mun mana a wata da ka tire ni sai so da ko ne iska ko kai waye ai na cire wannan waye da ke ka kai kake yi hukunci ziran ma a rayuwar ka da wannan dan iskan da ni da kike ko kero Allah ka wannan za ka da mutu kuna ai wannan hukuncin da kake Allah mun faro magani Allah ne ke mutiyaci waya da sa ya harbe ku wannan wallahi ya harbe na hausa ne yake son muwa sai ya kare hukuncin ka ran ma mai sauki irin namu rubuci so nake ka haka mu rijiya da hakorinka a titi you can start ha baba bana Kojo what's up? Ah.